Wai na komanda kai roket din nan. Na komanda. Ina bikan to. Ka dauko bikan. Wannan ma roket din ma a bashi. Wannan kan ma ya isa su gani. In an gwamnatin bai hanzarta ya kawo bullet ba ko me suka turo insha Allah. Za a masu kondom. Kun jawabi a daina wulakanta. Dauke mu lahiya lau. Dauke mu lahiya lau. Mun ga mun shirya. Ba mu shiga gari sai dai gadi. Ka gan su haka? Mun yi sama da mutum 200. Miliyan 2 muke da wasu mutanen matan ka dauki. Yo haka. Nan dukan mu ba mu shiga gari sai daga daji sai daji. Roket ya zo. Samai roket gando. Kawo ta nan shiga da ita. Bidiyo ne? Bidiyo za a yi. Bari a ɗan raɗa masu rafal. Assalamu alaikum mutane Neja, don Allah muna neman ɗauki. Kuna da ganin halin da kuke ciki. Yi bayani. Don Allah a taimaka mana, don Allah. Don Allah a taimaka mana. Don Allah a taimaka mana. Don Allah miliyan 500 ake so, don Allah ku taimaka mana. Don Allah miliyan 500 muke so, don Allah a taimaka mana. Allah!